Ya ci mai ne da ban kudi alaji. Wanne magana kan wannan comment section din? Ni zan kawo kashin wannan Gahina. ce kudin nan. Bai mai Da man shakaran. no ba gaya ba kawai ka buga. No ba magana. La gamu. Gama za ka gaidu. Lafiya mu. Samu. Idan har yai daga dawo to ga ba tsaro kan daga ba. To gamu na jin. Idan har ka jefa a cikin jefa uku. Idan har ka ci so daya. So ɗaya kawai inda a cikin jefa uku ka ci so daya. Don baka daga naira 5 zuwa 1000. To ba da kara mun lemu ka bina. Zan yi fara karma zan lemu ka fara. Ko shirya? Bismillah. To daga dawo daya. Wanda shi layin da tsiya da gaske za ba. A ciwo ga ina. Ne kace cewa zaka ci? Ruben wa. An rubuta akwai bece zai ci. To shi ke. Ya ci mai ne da ban kudi Alaji. idan har ya kai mutum bane na ce ina yarda da ba bane da ci Ba nan. za ka da ya dubu da ɗari takwas idan har a jefa uku ci wannan kudin na ne da uku ba a cikin jefa uku Sai makaman kin ga agona aka sai. Mogan yana yin kada. in dai har a jefa uku dan Allah ya nauka kudin nan tuba ta sai no Ga saba. Ba yi wannan zai ci. Sau nawa da yake? Wani bai basira ba. so uku to amma idan har wannan da ce kenan Allah so uku zaka ta uku Baka ci ba kuma ka daina zama a gunnan. to idan zaka jefa dan hankali ma ka jefa Dan hankali shi tuka ba ko jefa daya Yadda nai. Yadda. duk wanda yake tunanin da sauki ya je min inda yake a kuma sai zan zo same di inda yake hima gwada